mutumi na ka san me yake faruwa wallahi sai ka ga kai ka san mutumin nan daga shi na mai rashin mutunci waye ne malam Hanzari ha ba ai nake gama kama shi zaka yi ka bagai ba kudi cin ma ba kudi ya ci mu na san shi wallahi tuntuna haka yake ka gaba ɗaya bagai ko ni zan ta gaba ɗaya zaman da ga gana yi gaba ɗaya zaman shi nake jiran shi nake saboda abin da ya mun wallahi ha ba nawa zaka biya ita in ci uban a wannan abun ai ba na biya bane tun da kai ka san zaman taron da muke tsakanin mu ne ya wuce a biya in aka cin ma kuɗi ba maganar zaman tare ka bagai ka gane ai ni wannan ni ba wai maganar ma bugu ake ba yanzu ina a sai ka fara to ina kenan yanzu nan da ka tashi muka je in dai zaka biya ni ba abin da ba zan ba wallahi karka damu in dai kan kuɗi ne ba abin da ba zan ba karka damu in dai zaka nuna min shi karka damu ma zan iya cire mai wuya karka damu a cire mai kafafuwa ma ba wani abu bane tashi mu je baby na lafiya ko tun da zan nake zaman jiran shi gashi bai zo ba lafiya kuwa gaskiya dai ba lafiya ba tun da dai tun da zan muka da shi zai zo bari dai in kira shi hello na shigo mota yanzu haka tana cikin lungun bayan gidanmu mota tana cikin lungun bayan gidanmu daga dan bayan gidanmu mun sa mota a ciki yawwa yaran da muka sato su ma duk suna gurin bara zan kira ka salamu alaikum yan mata kin gane ni kuwa kai gaskiya ban gane ka ba ni ne fa wanda na nuna miki Allah ɗaya ne a can China gurin daidai bayan hotel din kuci ku tahe gaskiya malam ba ni bace ka je ka samu wata kuka haɗu amma ni dai gaskiya ba ni bace na tsaya American na kira na allo ina too busy zan kira ka okay wai kin kalli film din Muhanja Daru hotel din nan fa da anan inda muka zauna din nan fa malam na ce maka ba ni bace ka je ka nemi wanda kuka hada amma ni dai ba ni bace to amma kin san Dauda ka huta rarara mawakin nan garin ku gaskiya ban san shi ba okay to Dauda ka huta rara babban kanin mahaifiyan jatuma uwata wadda ta abun nan din mahaifiyan mu kanwan mahaifiyan mu kenan ta farkon yawa to shi din ya zo a Dauda ka huta rara sai ya bar gida to in ba damuwa abin da nake so da ke daga nan da kika gani ma nan daga kasar waje nake dan in America yanzu haka ana ruwan sama ban sani ba ko ala da na dawo nan Nigeria ko an daina ruwan dan haka yanzu abin da nake so da ke in ba yake girman kai ba zan hada ki da manya-manyan yan fim irin su to da yake shi Amita Bachchan baya son shan abin mai dan sanyi haka to abin da dai yawanci ma ya hada da shi kenan ina son tunani ina tunani almost 2 week rabona da abin nan America amma yanzu in ba ki girman kai ba zan fita da ke kasashen waje irin su China America Dubai London dan duk ina zuwa ina kai kaya can babanmu zai iya halakin san Christopher Diseases ba ki san shi ba? Kai malam na ce maka ni ka rabu da ni na ce maka ni ban san ka ba kai ka rabu da ni akwai wanda nake jira ni ka fahimta ko baby na nake jira tun da zan ina zaman jiran shi na kira shi switch off na kira shi switch off kai ka kyale ni kin san menene din baki fahimci komai ba ina tunanin duk baki gane me ake nufi ba ni yanzu ina mota ina da shi gida ina da shi dab na sato yanzu haka suna can kankare musu murfi kawai zan yi aje a siyar kin gane mashina babur akwai su kuma Taslim tsohon barawo ne mun sassato kayan nan da shi amma yanzu zan kira shi ma zai iya wahala ne in kira shi ke ji abin nan switch off yanzu mu je in fara nuna miki ɗaya daga cikin abubuwan da muka abin mu je ita rayuwar da kin sa girman kai sai Allah ya baki a cikin masu girman kai idan kuma kika tafi a wadda baki da girman kai sai Allah na takardun gidan nan wai ofisa mun dauki gidan kuma da muka dauki gidan gidan yana nan da dare muka zo muka dauki gidan kuma wallahi yalla bai ni na maka alƙawari ga budurwata ita ta yi sheda ita ce budurwata da ita aka sace duk kayan da na dauka ita nake kai mu ita aka sace gidan kenan amma yanzu tsaya ba wannan ba yanzu kai hakuri
na yi alƙawarin nan da gobe zan kawo maka takardun gidan ni ba ni da malafi ban taba daukar kayan wani bane durum kawai za a yi ban taba daukar ne sai an wuce da durum dole garanti ina neman ka wake magana ashe kai asalin tantirin barawo ne mota na da ka dauka ina mu kullum motar ta da ka dauka kai na awakin ina kaji da awakin da ka sace kaji da akuyoyi ina da za ka bugu kalla ke yanzu Allah shi ban mu da shi mun ci uban shi mashin din ku yana nan ban sai da mashin din ba ai wallahi me muku su ya ci mashin inna lillahi gida ma ke to saka kaji ni wallahi da ba kai inna lillahi ni ba sai kai ne fa motar da mashin din duk suna nan ba siyar ba ai ba siyar ba to bisa kai bisa magana na hannunka